Ah, shugaba ina gaida shugaba. Ya ne dan fulani. Lafiya, kalau ya kokari. Lafiya, laudawa na daga Burkina Faso kenan. Allahu akbar, sanin da dawa. Yawa. Wai dama ina da wata ƙar tambaya ce, na riki tambayar sai ka dawo. Alright. Wai shi kan ake bada ansa. Zare ta dinki. Na A sani. ina ne aka samu asalin zaren nan da kuma wa'ansu mutane suka fara amfani da zaren nan. Yawa, ka san azari. Azare. Baka ji suna ya kama da idan aka sa a ne sai idan ka cire a dai baka zare ba? Kai gaskiya. To, a zare a gurin aka fara yin zare. Lokacin da na je azare, sabaragen son zaman lafiyarsu. Majalisar Ɗinkin Duniya da ka sani, kwamitin sulhu nata, wato kwamitin sulhu na Majalisar Masu Ɗinkin faci Duniya. kenan. A gurin aka kirkire ta a azare. In har ana baraka a wani guri, sai an je azare an nemi shawara, sai a je a tura sako, a je a ɗinke ta. Masu ɗinki baraka. Yawwa, rigiman nan da ka ji na yi tsakani na da kai kwanakin baya, da na je azare da aka ɗinka barakan shine muka samu sulhu. Yadda aka yi aka samu zare ke a azare aka fara yin zare, shi yasa har ana yin huluna ma a gurin. Ina fatan ka gamsu. Na gamsu. Amma da daidai ne, godiya nake.